in ka shigo sai ka je ka shiga seating wato nan kenan shiga seating sai shiga seating na kanwa sai mu tsaya gudi sai mu je can kasa sai mu shiga inda kasa system sai mu to kasa mu zo kasa sai mu shiga inda kasa about my phone anka zuciyar ka za a gono ji an sa build number ba shi nan na yi mati da alama sai mu shiga build number sai mu tattaba tattaba da iso ya su ce kasa security na ka na kanwa ni bayan sa passport ina na kanwa an ga za shiga sai ka zo ka tattaba za a yi ce you are need you are already the developer sai ka fito back kana fitowa za ga sabon abin nan sun bude maka option gashi nan an sa wannan option sai ka shiga developer option sai ka shiga sai mu je kasa mu je kasa mu je kasa a wannan ja an sa system UL the mode a ɗaukan kudu wallahi sai maganin ka mode mod gashi nan sai mu shiga sai mu to ga waje sun ce evil the mode mod show the mode mod sai mu kunna su gaba da to kafin mu kunna wannan sai mu duba mu ga charging namu na ne ga ga muna da 65% idan mu kunna za ku ga kuma 100 wannan shi ne na charging ka da ɗauki ya kuma 100%